alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel din namu mai suna Algaita Media TV. Idan kun kasance ku sababbin zuwa ne a wannan tasha tamu, kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna ASEELA. Littafin shahararriyar marubuciya wato Amira Adam. Idan ba ku manta ba na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Yana rufe bakinsa sai gani na yi tamkar walƙiya, wani haske ya gaurayi ilahirin gurin da muke a tsaye. Daga can gefe wata kujera ce a ajiye a gurin, ƙoƙunan kawunan mutane ne zagaye da kujerar. Can gefe kuma akwai wasu irin ƙorai, su kuma cike suke da wani irin baƙin jini mai yauƙi. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka tsare mu da sharrin makiya da mahassada. ASEELA kashi na 42. Daga inda kujerar take, wani ɗan gajeren mutum ne ya bayyana a kan kujerar, wanda yake sanye da wata iriyar fata a ƙugunsa. Fuskarsa a turɓune take, babu alamar annuri, ko kaɗan baya dariya. Kallo ɗaya za ka yi masa ka ji cewa baka buƙatar ka ƙara haɗa idanu da shi. Kallon abokina ya ce, Musa, yau kai ne tafa da bako? Cike da girmamawa Alhaji Musa Lawan ya ce masa, taimako ya zo nema gurinka ya mai taimakawa. Ni ma cike da tsoro na risina tare da gaishe shi, domin tun da nake ban taɓa jin mutum yana magana muryarsa na fitar da amsa kowa ba sai a wannan rana. Ina tsaka da wannan tunani ne sai na ji bokan yana cewa, aikinka mai sauƙi ne, amma sai idan ka ba mu haɗin kai. Za mu baka rabin aikin ka yi kai da kanka, rabi kuma za mu baiwa gunguru jikan gunguru. Sauran aikin kuma kai ne za ka yi da kanka, amma kuma za ka bayar da kuɗin da za mu yi aiki da su, domin gunguru baya aiki sai an zubar masa da jini. Ni kaina aikin da zan yi, gunguru zai kawo min jinin budurwar bafulatana da kuma jinin shanu guda 3 da jinin mace mai tsohon ciki, sai kuma jinin jaɓa da kuma jinin jariri sabuwar haihuwa. Kai ma zan baka wasu ayyuka da za ka aiwatar da kanka. Muna buƙatar jinin bunsuru, ba na shakkar aikin gunguru ko shakka babu, domin ya yi min aikin da ya fi wannan wahala kuma mun ci nasara. Idan na baka aikin da za ka yi, matuƙar ka aiwatar da aikin yadda ya kamata, to na tabbatar da cewa za a yi nasara. Idan har mutumin da yake cikin kabarin can da kuka taka ta kai, kuka zo zai dawo duniya, to maganar mahaifiyar abokinka za ta dawo. A yanzu haka mahaifiyar abokinka tana raye ba ta mutu ba, amma kuma za mu tura gunguru da sassafe ya je ya ƙarasa ta da siffarka, domin dama kai ne ka kwantar da ita kuma kai za ka ƙarasa ta. Lallai kai ɗin mai sa'a ne, domin ka zo min a daidai lokacin da nake buƙatar jinin tsohuwa mai siffa irin ta mahaifiyar abokinka. Bokan na gama faɗin wannan magana sai gani ne wani abu mai siffar kunkuru ya fito, nan take iya wata iriyar girgiza, sai gani ne abin ya miƙe sak da siffa irin tawa. Ya kalli bokan tare da ƙyaƙyacewa da dariya, sannan ya ce masa, ya kai wannan shahararren boka, idan na aiwatar da wannan aiki, menene fansata? Menene fansar aikin da zan aiwatar? Sai a wannan lokaci wannan boka ya motsa baki alamun murmushi. Ya ce masa, cikin jariran da za ka samu na sadaukarwa, na sadaukar maka da jinin guda ɗaya, sannan kuma babban takwicin da zan yi maka wannan tsakanina ne ni da kai. Nan take gunguru ya gyaɗa kai, wata girgizar ya ƙara yi nan take ya rikida ya zuwa tsuntsu, ya tashi sama. Anya kuwa gunguru ba jinin ɓingel ya yi amfani da shi ba wajen yi wa Alhaji Kabir aiki? Menene harsashen ku idan Bello ya gane haka? Sannan kuma wani irin kisan gilla kuke harsashen za a yi wa Inna Larai? Na jima a zaune ina mamakin shi'umancin wannan boka da kuma shi'umancin wannan aljani gunguru. Ina tsaka da mamakin shi'umancinsu ne na tsinkayi maganar boka, yana cewa, ka saurare ni da kyau, domin aikin da zan baka ba ƙaramin aiki ba ne, kuma baya buƙatar kuskure. Wancan aikin da na saka gunguru ya yi aikinsa ne, kai kuma a yanzu ne zan sanar da kai aikin da za ka yi. Sannan kuma kafin kai wannan aiki, ina buƙatar zan sanar da kai abin da zai faru da kai gobanka. Mai kyan biri, mai kyan sura, mai kwalliya da agogo.
Ina jin ya faɗi haka na saurin ɗagowa da sauri na kalle shi, amma bai kalle ni ba bai kuma kula da ni ba, bai bi ta kaina ba ya ci gaba da cewa, nan da shekaru masu zuwa za ka faɗa cikin wata jarabawa ko kuma wani ibtila'i zai same ka. Za ka talauce talauci mai muni wanda har sai dukkanin makusantanka sun fara guje maka. Ba nan talaucinka zai tsaya ba, har sai ka fara yawo kana neman abin da za ka sa a bakinka. Sannan kuma za ka aikata wani abu da zai tozarta ka a idon duniya. Alhaji Musa Lawan ne ya katse shi tare da faɗin, ya sarkin bokayen duniya, mu masu yarda ne ga dukkanin abin da ka aiwatar, ba sai ka zayyane mana komai ba ma buƙatar ka zayyane mana abubuwan da ka sani. Ka faɗa mana abubuwan da kake buƙatar mu aiwatar, za mu aiwatar, kuma za mu kasance masu biyayya a gare ka. Boka murmushin jin daɗi ya yi, sannan ya ce, shi yasa nake jin daɗin aiki da kai. Muddin kuka bi sharaɗin buƙatuna, haƙiƙa buƙatar ku wacce kuka sani da wacce ma ba ku sani ba za ta biya. Yankin faɗa sai na ji raina ya nema ni daɗi. Sannan za ku ɗaukaka da arziki mai ɗorewa, za ku wadatu, za ku ji daɗin rayuwa, babu abin da za ku nema ku rasa. Daɗin daɗawa kai Alhaji Kabir, ina mai yi maka albishir da cewa nan ba da jimawa ba matarka za ta sami juna biyu. Babu abin da za ku nema ku rasa, na yarda da kaina, kuma na yarda da aljanun da suke mana aiki. Sai dai kawai mummunan sha'ani idan aka saɓawa dokarsu da sharaɗinsu. A gefen hagun ɗinka akwai wani guntun farin likafani a cikin wata ƙwarya. Ka sanya hannunka na hagu ka ɗauko shi kana mai ambatar kalmar filkifil. Yana gama faɗar haka, ji na yi jikina har tsuma yake yi. Na sanya hannuna ya zuwa cikin wannan ƙwarya, sai na ji wani sanyi mai ratsa jiki ya gauraye min ilahirin jikina. Ga hannuna ya yi wani irin matsanancin nauyi, haka na dage cikin dauriya da dagiyar zuciya. Na sanya hannuna na ɗauko wannan guntun likafani. Guntun likafanin wanda yake gauraye da wani nau'in jini. Ina ciro shi sai na ji hannuna ya koma yanda yake. Ƙura min idanu bokan yayi, yana gyaɗa kai. Sannan daga bisani ya ce, lallai kai ɗinnan mai sa'a ne. Kuma kana ɗaya daga cikin mutane masu nasara, domin kai ne mutum na uku da na taɓa bawa umarni ya ɗauko wannan likafanin. Ya ɗauko shi a karan farko, kuma duk da irin sammatsin da yake cikin wannan ƙwarya. Ko ba a kai ga kammala wannan aikin ba, to na tabbatar da cewa kai ɗinnan mai nasara ne. Yanzu abu na gaba da nake son in sanar da kai shine, ina so ka koma kan wancan kabarin da kuka biyo ta kansa, ka damƙi ƙasar da take kan kabarin da hannunka mai riƙe da likafanin, sannan ka dawo ya zuwa gabana. A wannan lokaci ji ne gabana ya wata iriyar muguwar faɗuwa, tsoro ne ya mamaye min dukkanin ilahirin zuciyata, jikina ya kama rawa. A lokacin kasa ɗaga ko da ƙafata na yi, na tsaya ƙiƙam kamar wani gunki, zuciyata sai lugude take yi. Ina cikin wannan yanayi, na riske shi yana cewa, muna sanar da ku shafinmu mai ɗauke da littattafai na karantawa da kuma na saurare, musamman ma ga 'yan downloading. Ga masu buƙatar soke wannan littafi, za su iya ziyartar mu akan adireshinmu www.arewamagicnews.com.ng. Za mu sanya muku wannan link a ƙarƙashin wannan bidiyo. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Cikin yanayin tsawa ya ce da ni, Kabiru, dube ni nan. Ina ɗagowa muka haɗa idanu da shi, wani haske na gani a cikin idanuna. Nan da nan sai na ji tamkar an cire min tsoron da yake cikin zuciyata. Gaba ɗaya bana tare da wata fargaba, sai na ji tamkar an ƙara mana ƙarfi. Gaba ɗaya ilahirin duk wani tsoro da rawar jiki da nake ji sai na ji ya kau. Gadan-gadan na tunkari kan kabarin da ƙarfin zuciyata. Ina zuwa kan kabarin na damƙi ƙasar na juyo. Can a gaban bokan na tsaya. Na ji yana cewa, ka ɗauki ɗan ƙaramin ƙoƙo a cikin waccan ƙwaryar mai jini, sannan ka zuba ƙasar a cikin ƙoƙon, sannan ka sanya ƙafafuwanka a cikin waccan ƙwaryar mai ɗauke da ruwa mai yauƙi. Ina so za ka tafi da wannan ɗan ƙoƙon, ka cusawa ɗaya daga cikin 'yan matan gidan abokinka Alhaji Abdurrahman a cikin bakinta. A daidai lokacin kuma ka yi amfani da ita, kar ka damu da abin da zai biyo baya. Ita kuma wannan ƙasar ina so ka tafi da ita, ka sami ƙaramar yarinya 'yar shekara 5 zuwa 7, kowace iri ce, walau jinin inna larai walau ka samu a waje.
ka yi duk iyayen da za ka yi ka cusa mata wannan ƙasar a gabanta da bakinta. Tun daga lokacin da muka yi ido biyu da boka, gaba ɗaya na ji duk wani tsoro da fargaba ya bar zuciyata. Ko da na gama sauraron bayaninsa ban ji ko da wani ɗar a cikin zuciyata ba. Cikin amincewa da ƙwarin gwiwa na ce masa, na ji na amince zan yi biyayya gare ka, ya kai wannan boka mai farantawa zukatan duk wanda suka ziyarce ka. Murmushi cikin jin daɗi sannan ya ce, tabbas kana tare da nasara da kuma ɗaukaka. Aiki na gaba da na ƙarshe da zan baka, za ka aiwatar da wannan aiki daga nan zuwa gobe da maraice. Kada ka yi sakacin da aikin zai wuce gobe, idan har aikin ya wuce gobe, ko kai ko ahalinka ne ɗaya daga cikinku zai fanshi fansar aikin da muka saka. Ka shiga cikin bukkar can za ka ga damin kuɗi, ka damƙi yadda ya yi maka idan ka tafi da su ka bawa bafulatani mai yawan shekaru, wato ma'ana dattijo. A daidai lokacin da kake damƙa mishi kuɗin, ka riƙa ambatar ƙurungu jikan gunguru. Ka ambaci sunansa har sau 3, sauran aikin ba naka ba ne, za mu aiwatar da aikinmu da kanmu. Ina fatan ka fahimta kuma ka gane dukkanin abin da na faɗa maka. Sannan kuma ina fatan za ka kiyaye dukkanin abin da ka ji daga gare ni. Ba na maimaita magana, ina fatan za ka kiyaye. Idan ka ji dukkanin abin da na faɗa maka to shi kenan. Idan kuma ka kuskure, to mummunan al'amari zai faru da kai duk tsawon shekaru. Yana gama faɗa na nufi cikin bukkar da ya umarce ni in shiga. Ina shiga cikin bukkar na ga damin kuɗi birjik ko ina. Dami 3 kawai na ɗauko daga cikin bukkar na fito. Ina fitowa boka ya ce min ga wani ɗan ƙaramin ƙashi can, ka ɗauka ka tafi da shi, ka ɓoye shi a inda ka san wani ba zai nakasta shi ba. A duk lokacin da kake son magana da ni, ka ɗauko shi ka ambaci sunan gunguru sau 5. Zai bayyana a gare ka, ka gaya masa dukkanin abin da kake so. Duk abin da ka gaya masa tamkar ka faɗa a kan kunnena ne. Muna sanar da ku shafinmu mai ɗauke da littattafai na karantawa da kuma na saurare, musamman ma ga 'yan downloading. Ga masu buƙatar sauke wannan littafi, za su iya ziyartar mu a kan adireshinmu www.arewamagicnews.com.ng. Za mu sanya muku wannan link a ƙarƙashin wannan bidiyo. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Cikin dire milkin sura zancen gane mani daɗi. Yankin faɗa sai na ji raina ya nema daɗi. To jama'a, duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zago inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna ASEELA. Ku ci gaba da kasancewa da tashar mota Algaita Media TV a kan YouTube da kuma farin ciki Hausa Novel. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu. Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel din namu mai suna Algaita Media TV. Idan kun kasance ku sababbin zuwa ne a wannan